wacce ta kaita, tana da alkunya ta yi fice fagen karatunta, ga ta kwa kyakkyawa kowa ya ganta sai rabe ta, gashi ana cewa ta yau daban cikin gawayenta. Amina yar baba gace da kyawun kwalliya, wayo Amina, Amina kyakkyawar yar yarinya, sake yake yi Umar ba zai bar ki ba. Kar da kuma ce Amina ta faɗan cewa in ziyarce ta, ban girman kai ba da safe hakan nan na gira wuta, ban adireshin ki domin ku yau din nan zan hau mota. Ta ce haba Umar kar ka tafi na fi so mu dan zanta, ta ban adireshin ta kofar gidan suna yi sallama. Wayo Amina, Amina kyakkyawar yar yarinya, sake ke yi Umar ba zai bar ki ba. Aya zuwa na gidansu Amina ta yi min kyakkyawan tarba, ta nuna min duka dangin su ko guda ba ta kyale min ba. Sai na ce na ga duka wannan amma ina kuma umma da abba, sai ta fara zubar da hawaye ban san me ya sanya hakan ba. Aka ce mini ta yi rashin sa tun sa'in mata na yarinya. Wayo Amina, Amina kyakkyawar yar yarinya, sake yake yi Umar ba zai bar ki ba. Aya aka ce mini Amina mareniya ta yi tasowa, ba uwa da uba dangi ba mai sata ta darawa, ga taro na yan uwanta sun gaza ɗebe mata kewa, sai ta zaka wagokin ka sannan take samun nazuwa. Ina tausaya mata ban san da hawaye yayi kwaranya. Wayo Amina, Amina kyakkyawar yar yarinya, sake ke yi Umar ba zai bar ki ba. Aya mun yi sallama da Amina na yi shiri zan komawa, mun tasha mun hau mota sai ga gira ya yi shigowa, na daga ba a magana komai ma ba a cewa, ga direba ya dau hanya wuta yake babu tsayawa, mun iso har mun sauka sai ga sako ya shigo waya. Wayo Amina, Amina kyakkyawar yar yarinya, sake yake yi Umar ba zai bar ki ba. Farkon din nata salam alaika yayana, na jima da gaunar ka daure ka karbi muradina, in ka ce ba ka so na ban san ina zan sa kaina, to amma dai ka sani in na mace kai ne sanadina. Ina can asibiti ka zo ka ganni dan na kama da jinya, ina can asibiti ka zo ka